Mike labari TV, Mike labari TV, Mike labari Shamsiya ki ba mu sha. Akwai labari. Wayanda suka yi garkuwa da mata da miji a Katsina sun buƙaci kuɗin fansa har naira miliyan 600. 'Yan bindigar da suka yi garkuwa da ma'aurata da 'yarsu a yayin wani hari da suka kai filin Canada Quarters da ke sabuwar unguwa cikin birnin Katsina sun tuntuɓi dangin waɗanda abin ya faru da su, inda suka buƙaci a biya su kuɗin fansa har naira miliyan 600. Wani ɗan uwa ga waɗanda aka sace, wanda ya roƙi a saka sunansa, ya bayyana hakan a jaridar Daily Trust a jiya. An sace Anas Ahmadu mai shekaru 33 da matarsa Halimat da 'yarsu Jidda a safiyar Talata. Wani matashi ɗan sa-kai mai suna Abdullahi Muhammad mai shekaru 25 ya rasa ransa bayan an harbe shi yayin da yake ƙoƙarin ceto waɗanda aka sace daga hannun 'yan bindigan, waɗanda suka tsere kafin zuwan jami'an tsaro. Majiyar ta ce masu garkuwan sun yi amfani da wayar Anas wajen tuntuɓar kawun matar, Malam Ibrahim, domin neman kuɗin fansa a jiya. Ya ce an shaidawa masu garkuwan cewa dangin ba za su iya biyan wannan tarin kuɗin da suka nema ba. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.